Asoka ahuta ya ali zakin Allah haidara Asoka ahuta ya ali zakin Allah haidara ina san me ganka duk a sannan ji isarka da mai kama aka kota ni abba san ban birki ana ga kura amma wadan suna ga yaki dobara na duke muku shugaba ne yawan za a safar haidara ma bin nufi da bukata ni tawa kaunar ali da zuciya ta yi kyawu komai ai ta yi da dalili da na bi dana ka samu Allah gare ka alwakili rabbuka ya abinka ni kan imam samsam bana jinkira سيد الورى ذي الجود سادة على ينسى تسألني مقصودي تكسيا ما يسونك سنبي بري أيمك كيدي أولياء جرقيني تكتن زبر مسوني ننسكا تنزرا يا سيدة لبيكي يا أم ميرا بأيكي دولك أنورناكي أرزكي بيسا أي كركي باني اللالا gani zan yi banki al fatima ali haka ai abin yake tun daga kudira shugaban duka kauno ga isarwa ne yan santa ya sira din allah ruwa magani na kazanta ali zan yi wa baiti kaunar ka ce ta sa na shagalta ya tajallin allah sayyidil wara dauke min duka tazzara السلام عليك يا علي زاكن الله السلام عليك يا علي باوان الله ماي اكوي ماي كيوتا ماي سنيا متم بس دولا واندا يتبع الله كا اي كاش آلف بابا ونجرا ما عمرني دغا الله كوا يسو علي اغاني واندا ديك يجا علي تو كما كي منزوني alwan sarki ne kanin shugaba ai shine lamarin sa daban ne karrar mai sawa duka ai haddara babu ni ba hanyar da ba alu ko wacce ce duniya ta ali lahira da shida ce ce tabiya ta ali zama dariya kauna ce babu bi baba shi ni da ali na saba san ban jinkira kai martaba ta tare gun ali bi na abaitin rayuwar musulunci shi ita yayi tuma safotin rabbi yayi auren shi kai imam sai respect zuciyar musubahu aka bashi ya sadauki haidara sahabi ya cirtuta duk batun da akwai shi to cikin shi babu kazanta shugaban kowa ne ya sadauki abika a huta ba gaba daga baba zakin rabbi sai dai kallo haidara ya farantar alam ayan ka jirgin nuhu ya wadatar alam irin jinin musubahu alikai haske ne girman ka ya fi na ruhu bai kama da kama ba sai kamar rasula a birnin kudira sannan an gon fatima tuta ga fatima tu karimu dan mukamin abba abdul mutallibi ka ji kanmu ni ka bar na anaka masoyan ka har hada kanmu gani zauna gabanka nai shiru da kayi nufi in yo wata ya adi